أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar Basit Musa tare da ni Abdul Basit Musa. Kasancewar watan Ramadana ne wata mai albarka, watan da kowa burinsa ya samu ƙarin kusanci da Ubangiji Mahalicci. Wannan ya sa jakadan fasaha wato ni Abdul Basit Musa wanda kuka fi sani da jakadan fasaha ya zaɓi muku manhajoji guda 3 da za ku yi amfani da su a wayarku domin taimaka muku wajen ƙara samun kusanci da Ubangiji a cikin wannan wata mai alfarma. Ramadan Mubarak, da fatan dai cewa duk ranar da ake dai ana ƙoƙari a bautawa Allah a kuma yi ibada mai farko. Kasancewar yanzu mutane da yawa suna yawan karanta Alƙur'ani. Wannan yasa manhaja ta farko ita ce manhajar na wani da ake cewa Quran, wanda manhaja ce da take a Android, kuma kwarai ina jin daɗin amfani da ita. Kasancewar in ka kalli yadda ita manhajar take daga karatu a cikin yadda za ka yi karatu ka yi sa inda ka tsaya, sannan ka yi amfani da ita dai kamar kana karanta Qur'ani, yadda za ka alamar inda ka tsaya in ka gama ka zo ka sa in ka ci gaba. So kuma a yayin da kuma kake kana karanta ana binka, wannan manhaja ta baka dama da zaka iya downloading makarancin da kake so. Kasancewar mutane da yawa suna da kowane makaranci, akwai masu son Abdul Basit Abdul Samad, akwai masu son Husari, akwai masu son Shuraim, akwai masu son Sudais. So duka makarancin da kake so wannan manhaja ta samar da shi da zaka iya amfani da ita. Yana karantawa, kana karantawa Qur'aninka yana bi. Wannan kwarai zai kara kamar mutanen da suke da kamar rauni wajen karanta Qur'ani, zai taimaka musu wajen ganin cewa sun karanta cikin kwanciyar hankali. Manhaja ta biyu shine Muslim Pro. Kasancewar mutane da yawa suna amfani da wannan manhaja ta Muslim Pro, amma ba kowa ne yake amfani da ita kamar to the extent ba. Kasancewar manhajar tana da ɓari guda biyu, akwai ɓari na kyauta da kuma ɓari na sai ka biya kuɗi, inda in ka biya kuɗi akwai abubuwa da yawa na zaka iya, but kasancewar halin Najeriya yanzu tattalin arziki, shi kansa Abdul Basit Musa yana amfani da ita Muslim Pro just bashin ɗin da kowa zai iya amfani da shi ba sai ka siya ba. Abubuwan da ta iya ma, farko akwai Alƙur'ani kamar yadda kowa ya sani, wanda akwai aya daily sura da daily ayat kullum da suke turowa da daddare, domin kasancewar ka samu ka dinga karanta Qur'ani ko da aya ɗaya ne kullum. Wannan shine kusan amfanin wannan. Sai kasancewar yanzu ana watan Ramadana, sun saka a update ɗin da suka yi, sun saka fasting tracker, wanda duk ran da kai azumi zaka saka kayi, wanda wannan zai taimaka ko da mutum ya samu matsala ya sha azumi, zai iya ajiyar rakonan cewa ga ranakun da bai azumi ba. Akwai wanda a lokacin da aka saba akwai tracker na sallah, wanda azhar tun daga la'asar, azhar, la'asar, magariba har zuwa isha, duk sanda kai zaka iya saka, wanda wannan duka irin kokonto da ake samu na cewa anya kwana yi sallah a ban fasa, wannan zai dauke ma kasancewar ka saka kayi ka huce wajen. Akwai sunayen Allah, akwai calculator a wannan manhaja ta Muslim Pro, akwai calculator ta Zaka. Kasancewar mutane da yawa sun fi gane ba da zakka a lokacin azumi, so wannan yana yi. Akwai abubuwa da yawa da dama. Kasancewar a cikin wannan manhaja ma akwai Alƙur'ani da zaka iya karanta, wanda haɗe yake da fassara domin samun tartili a yayin da kana karanta Qur'ani, wato kana karanta kana fahimtar me kake yi. Kasancewar watan Ramadana ne, ana son a dinga karanta Qur'ani nan da yawa kwarai da gaske. Sai abu na gaba shine azkar.
Wannan manhaja ta mutu da morning and evening. Wannan manhaja ta morning and evening azkaru sabahu wa masa, wato addu'a ce da safiya da yamma. Kasancewar yanzu mutane ba kowa ne yake kula da azkar da tasbih ba, so wannan manhaja za ta dinga baka notification ne da safe a yayin da ya kamata kai karanta addu'o'inka na safe, wato kafin ka fita za ka karanta kai amfani da shi. Sai kuma da daddare da inda yamma ta yi karfe 4 zuwa 5 magariba yamma ta yi kenan, za ta baka notification na cewa kai azkar ɗinka na yamma, wanda wannan kwarai zai taimaka ganin mutane da yawa ba sa kula da azkar. Kasancewar yadda halin tsaro yake a Najeriya, azkar ɗin shine abin da zai taimakawa mutane na samun tsaronsu da kuma kulawa da rayuwarsu. Shin akwai wata manhaja da kake amfani da ita a cikin watan Ramadanan nan da kake tunanin 'yan uwa musulmi za su yi amfani da ita domin ƙara samun kusanci ga Ubangiji da kuma kyautata rayuwarsu? Ka gaya wa Abdulbasit Musa a comment section. Kada ka manta ka danna subscribe button ka da maki ƙararrawa domin sanin me Abdulbasit Musa ya samar a wannan tasha ta Basit Musa. Yanzu ne nake cewa a sha ruwa lafiya, sai anjima. Nagode.